da son iko kuma haka aka saura. Na'am, haka kuka sai dai yi. Allah kawai ya yahi muna in ya yahi. Amin, to Allah ya yahi muna. Allah ya ganar da mu. Muna roƙon Allah da shi yahi muna. Amin, haka. Amma babu ɗan tarayyar da kai tuwa ya ce maka ya rance ba zo bai ci wannan iko. Na'am, to ɗan tarayyar ma. Ba zo ya haɗa sarakuna da malamai na Nijar. To. Aka aika wajen Muhammad Usman. Na'am. Muhammad Usman ya ce ya yarda. Na'am. Amma su rantse da Qur'ani matsayin su na malamai da sarakuna duk musulmi ne. To. Su rantse da Qur'ani ba zo ya ci iko. Na'am. Ya saki. Da. Ai daga cikin su babu wanda ya rantse duk daga cikin su kowa hakuri da suka taru suka ba Muhammad Usman shi ne zan dan Nijar ne. Babban mu ba mu san Muhammad Usman lokacin nan. Eh kana da gaskiya fa dai gaskiya kawai eh muna cikin. Amma yanzu nan muka gane cewa shi tabbata kan yan dan Nijar ne. Kwarai da gaske. Kuma aka bashi hakuri. Eh. Yan goyen bayan suka hito suka ce su musu yarrabai ce dan Allah in dai dan shi ne. Na'am. Kowa kaciyar shi to shi wani kashkashi ko shi wata zanga-zanga. Allahu akbar. A lokacin da aka yi Muhammad Usman furta haka wannan abun ya mayar. Tabbas kwarai da gaske. Muhammad Usman furta an ware halbarin bin daga ya fito. Shi ya fito ya dakatar komai in dai kansu. Za a hitowa a yaka halbarin bai ce don Allah komai bai so aka ce. Tabbas. Saboda shi ne. Tarihi bai manta ba a rubuce ne wannan. Cibiyar shi tana Nijar. Kwarai da gaske. Yanzu a lokacin da aka yi Muhammad Usman furta ba mu taɓa jin an kazancen murabus ba. Mu taɓa jin an kazancen aisin yan murabus ba. Kwarai da gaske. Ba mu taɓa jin an kazancen cewa ya aisin yan murabus ba. Kwarai da gaske. Murabus a furta ba mu san murabus a furta in ba yanzu da waɗanda adda iko an kai masu furta ba. Kwarai da gaske faɗa musu. Adda iko Turawa. Turawa suna adda wannan iko namu ba namu bane. Tabbas. Dama ba zum ba Nijar yake riko ba France ta. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Eh. Da yace daɗin kai ma ɗan tarayya ne, eh faɗa musu, ka san ba mai tanka maka, ka san ciki, ka san waje. Yawan kurta a kusan Afirka da Yoruba su danga. Eh. Amma da yin kurwar ga kurta ta zama kamar dai Faransa ta an kai ba kurta. Yi wallahi, haka ne. So kai su kawo, so kai su kawo, wai kuma ƴan Nijar mun murasa mu gane bisu kai. Wai, har yanzu ma wai a cikin mu akwai wai da dai. In tarihi suna suka nema ba mu ba. Wallahi. Ba kan mu ba faɗa mu bace suke faɗa kan wallahi kansu ne suke wa. Kwarai da gaske. Mu gane cewa ba faɗan mu bace suke wallahi tasu kai. Kwarai da gaske. Muna kamu wallahi mu san ciwon kanun mu. Tabbas kwarai da gaske haka ne. Abin da ake so mu gane kenan. Wanga mai kuwace shi ba Nijar ke gaba gare ba. Tabbas kwarai da gaske. Wallahi da dalili ba Nijar a gaba gare ba. Kwarai da gaske. Bakin abincin shi kawai a gaba gare shi. Kwarai da gaske. Dan haka na magana da ni ba ku ne da farko. In kana kiyo jakin ka, kar ka yarda ya daddare zuma. Ah. Da ya daddare zuma ya lalace sai suwa. Kwarai da gaske. To dan haka ba zuma ya zungo ma in ma kashin ba zuma kashin na ce ba zuma. Mai dalili kashe shi ma ya haɗi zama shi da rai. Dan yanzu ko ya zama da rai bancin shari ba abin da zai saura a yi. Wallahi gwamba a kashe shi. Shirin garkuwa gani shi dai zai saura yi ma Nijar. Yi wallahi. Allah ya sa mu dace. Amin.